Masoyiya. Yanzu kina ta turo wani message lafiya? A ne ka ɗora hotonka kana murmushi. Next kuma da zai zo kawai sai na ga hotonta ne ita ma ashe ustaziya ce. Masha Allah. A tabarakallah masha Allah yarinyar da saka aura ba ita bace baka ɗora a status ɗinka? Kamar ya ɗora miki status. Yanzu aboki na ya sa karatun Alƙur'ani. Na kwafa na sa shi bai laifi ba a gidansa sai ni da na ɗauka na kwafa na ɗaura shine ne laifi. Me laifin ayar Qur'ani da na sa? Kuma habaici sai miki da ayar Qur'ani? Oke kawai oke ba ita bace ba kenan. Karatun ne ka ɗora dan in gani ba yarinyar ba karatun ne. To ina neman ƙarin ilimi. Dan Allah a ƙara min haske akan aya nan a mun fassarar ta. Karatun Qur'ani ne mana kamar ya fassara miki me yake nufin da fassara miki? Ƙarin ilimi nake nema. Na san ba za ka taɓa ɗora abin da baka sani ba. Ka san fassararsa shi isa ka ɗora. Shine nake so ka ga kaɗan fassara min me yake nufi. Me wannan ayat take magana a kai. Shine nake. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعلوا. To yanzu in ka dauki Alƙur'ani ka sa dole sai ka san fassarar sa? Na ga alama ne ma rage fassarar ta. Ga mun me ayat take nufi. Na san ka je makaranta duk abin da zaka dora na addini ko na boko ka san me yake nufi. To so nake ka dan ƙara mun haske. Me ayar take nufi? Menene fassara? Suratul Nisa'i dai ai kowa ya san sura ne da yake magana akan adalci da za a yi wa ƴa mace. Ubangiji yana magana ne akan marayun ƴaƴa da yadda za a rike su da yadda za a yi musu adalci. Sai kuma aka daura a gaba aka ce to za a idan kuka tashi yin aure in za ku aure su ku auri 4 3 2 idan ba za ku yi adalci ba ku aure 1. Wannan shine yafi alkhairi a tattare da ku. To ni ba malami bane ba wai sanin fasara wannan iya fahimta ta na faɗa miki a matsayina na wanda na san ayat da yadda naji malamai suke tafsirin sa. To amma me laifin na sa wannan abu? Na fahimta to kai me yasa baka fara da kuɗin ba? Ashe kai ma baka da adalci. Shi yasa ka makale a daya. Yanzu adalcin ne motsa kana so za kai mata 2 ko kuma 4 kake so kai yanzu. Saboda ni dai na san haka kullum ba za ka yanko ayin nan daidai nan wajen ka dauka ka dora ba so kake sako yazo. Ka san an kai ne islamiya ne ma to sako ya zo. Allah ya sanya alkhairi dan sa ka aure sai ka sa min a status dole sai ka ga mun magana dole sai ka ga mun magana kai ba ka san a zauna lafiya a cikin gidanka to Allah sanya alkhairi sako ya zo. Masoyiya ba na san rigima ba ya zaki fito haka kurum kamar yaya ban gane ba na dauki hoto na sa na daura hotonta a gaba yarinyar nan karatun Alkur'ani take ki hawo mana TikTok ki duba sunan ki following account din da ake sassawa zaki gani ai